على الآيات والذكر ina gwanin wani ganawa baya goye marayu ya ku jama'ar jar plateau musamman ma jama'ar Jos Nuts ga dan ku kuma kanin ku honorable Abubakar Kabiru mai akwala ga tan mata yana ta al'ummar musulmai maza da mata murnan zagayowar watan Ramadan wata mai tarin albarka da falala sannan yana kira ga al'ummar musulmai da su saki zagi dantse gurin roƙon Allah domin samun zaman lafiya a jahar mu da ma ƙasa baki daya sannan yana ƙara mika ta'aziyar sa ga iyalan honorable Haruna mai talajin gir da ma jama'ar plateau baki daya Allah ya sa ya huta mu ma Allah ya kyautata namu bayan nasu wannan sako ne daga honorable Abubakar Kabiru mai akwala baya goye marayu gatan mata natukal qatri